shi sha'anin shugaba fa sai wanda Allah ya zaɓa. Zaɓin kuma fa ba wai ƙaramin zaɓi ba, mafificin zaɓi shine wanda idan ya ji an ce sayyidina Muhammadu Rasulullah sai ya dawo hankalinsa, sai ya nutsu, sai iji wani haske daga fada Allah yana tahowa, ka ji wata igiyar zuciyarka, nasiyarka, makwarkwadar kanka ta sadu da sirrin alara, kana samun madadin Allah daga wannan hasken na manzan Allah. Haka yake, annabi ne kadai yake da wannan, shine wanda in za a yi zancensa to nurun lahi ne yake turowa. Duk an biya'u da ka gani ubangiji ya yi musu madadi da wannan hasken na annabi. Mun sha faɗa cikin karatunmu na ashifa, alƙali ya kawo hadisin wannan mutum. Manzo Allah yana zaune da sahabansa, kurin wannan mutum ya zo, assalamu alaikum, ya sallama, sai ya wuce. Shugaba ya ce a kirawo shi. Aka kirawo shi, yana zuwa. Manzo Allah ya ce, na gamatul jinni man anta. Da ka ce assalamu alaikum, muryar da ka faɗa ɗin ce na ji muryar ba ta mutum ba ce, ta aljanu ce. Yanzu wa ya san ilimin murya ba annabi ba? Ilimin murya sai shugaba ya ce murya aljanu na ji, waye kai? Sai fara bayani, ana hayu ibn Hamad ibn Lakis ibn Iblis, ya faɗi sunansa. Manzo Allah ya ce me bayanin ka? Ya ce ya Rasulallah, annabawan Allah duka na taɓa ganin su. Annabawan nan da kake jin Allah yana gaya masu, ni duk na rayu da su, kuma ba annabin da muka zauna da bai yi labarin ka ba. Duk annabin da na haɗu da shi ba shi da aiki sai yin labarin ka. Ya ce wanda ya fi yawan labarin ka shine annabi Musa. Ya ce shi ne da'iman zancen ka yake. Ya ce in yana zancen ka ma sai ya dinga hawaye. Ya gaya min ni da shi, ya ce idan raina ya kai na zo zamanin da za mu haɗu in ce yana gaishe ka, kuma ya ce na nemi alfarma a gurinka. An saukan ma da littafi da an biya ba ba su wannan littafin ba, saboda haka ya ce in nemi alfarma ka biya min littafin nan da bakin ka. Ya ce kafi kowa iya biya littafin. Abba malam, sai shugaba ya ɗau karatu, sai ya ɗauka. Dama duk duniya ba mai daɗin karatu a duniya kamar manzo Allah. Allah dama ya ce ba annabin da Allah ya aiko ka ba ce sai mai kyan fuska, mai kyan sauti. Manzo Allah ya ce ni kuma duk na fi su kyan zafi, kyan murya. Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya fara karatu, ya biya wal mursalati urfa fal asifati asfa. Ya dinga karatu, ina inda ya zo inda Allah ke cewa fa atba'ahu shahabun saqim, sai tsaya nan. Saboda haka kaga alamar cewa lamarin annabi yadda yake. Annabawan farko ma zancensa suke yi. Qur'ani kuma ya gaya mana cewa ba su ma zama annabawan bai da aka rantsar da su a fadar Allah, cewa in shugaba Muhammadu ya zo fa yi imani da shi, kwa sauka daga mukamin nubuwa ku bi shi. Aya ce ba komai bayani bane da wannan Allah ya faɗa. Annabiina lamma atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Allah ne ya faɗa haka, kuma Allah baya wasa. Allah gaskiya yake ga wa mutane, maganar hakika yake gaya wa mutane.
la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu a aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri shi idan kuma ka san shi me alaka ka da shi alaka ce mai karfi magana ce wacce duk wanda zai bar duniya tunda ka san hanya ka zo dama wuciya za ka yi to billahi la ilaha illa huwa ka san kayan guzurin da za ka diba ka tafi wa Allah da shi Allah ne ya faɗa da izo duniya kuma saboda abin ta'ajibi don ya nuna wa mutane maganar can ta farko da aka yi ba magana ce wacce take mai sauki ba da isaukar da shi a duniya malam sai ga annabi habil ilahiyya masu karfi suna katantanwa a kansa in an ga ta yau a ga ta gobe in an ga ta gobe a ga ta jibi haka irayu tun daga wannan rayuwar farkon rayuwarsa da isuwaran da iwa fati waɗannan hasakan ne suke bugawa isa ka ji da kansa makakin halittar ina sha la'amurka na rantse da rayuwarka ya rasulallah Allah bai rantse da rayuwar annabi isa gaskiya ne rashin ganin wani bai fahimci abin da ka fahimta ba to kai ka ƙara himma kuma ba akan wani abu ba akan wannan matafiyar lamarin shugaba yanzu ba a watan rajab muke ba yau an ce 18 to yanzu saura kwana nawa akai 27 ba saura yan kwana 9 ba to a wannan 27 da aka yi isra'i da mi'raji me Allah yake so mutane su fahimta akan shugaba da'ifa ya tafi ba da je ɗa'if aka dinga jifa suka yi rashin ladabi wannan abu ya dame shi ya daga hannu ce ubangiji ya kawo masa ɗauki malam kaga isra'i da miraji ba al'ummar musulmi ya kamata rayuwar mu za Allah ta zama babban makaranta a gare mu rayuwar shugaba ta zama wannan kogunan guda biyu da suke ɗuɗɗugowa baharu ilmin shari'ati wa baharu ilmin hakikati mu haɗu a cikinsu sha'anin manzan Allah tafiyar Isra'i da Miraji Allah ya ɗauki shugaba daga ban ƙasa shiga sama ran 27 ga watan Rajab da daddare rabbul izzati ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Su Abu Jahil da sauran kafiran Makka da sauran har kafiran yanzu ma ai babban kalubalansu shine shugabanmu yana birnin Makka da daddare amma kan gari ya waye ya nabi kun kasa ɗauko haske ku zo ku mamaye duniya da shi ga ubangidanku shine wato alka'inun nuraniyul azam wani tauraron haske dunkulan haske da ita ko daga Allah malam a daren nan Allah ya ce a ɗauko buraka Jibrilu ya ɗauko buraka aka kawo ta cikin garin Makka a wannan ranar shugabanmu yana gidan sai da Ummu Hani da ruwa sai na Ali sannan aka same shi ana kira yau za a gana da kai ya Rasulallah ya hau buraka Isra'i fa Isra'i shine daga Makka zuwa Kudus shine Isra'i
a cikin suratul isra'i subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu jalla min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. a gyara da mara sosai musulmai, a ƙara himma. Mu musulmi babban aikinmu yau mu tsaya mu fahimci shugabanmu da ya zo mana ma da wannan addini. Duk asrarul dini yana zatin annabi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, shugaba ne ya faɗe shi cewa in dai Allah yana nufin ka da alkhairi to zai fahimtar da kai a cikin wannan addini. Sai ce wa inna ma ana qasimu, ruhin addini ai ni ne, ni ne ruhin addini. A ɗauke turaren nan a hayakin nan kai shi can saboda ciwon kai da mura. Ruhun dini, ƙunarin addini, shugaba ya ce wa inna ma ana qasimu. Ina nan ana ta karantawa a sahihul bukhari, ya ce kadai ni da ka gani ya rabo ni rabo nake yi, wallahu yudi, Allah kuma shi kuma bayarwa yake. Annabi ne ke faɗa haka. Manazilun da martabobi na annabi ne ga suna, shine kofa Allah. Malam haka ɗauke shi daga birnin Makka ya je Kudus ya dawo. Tsakanin Makka da Kudus a wannan daren fa tafiyar kaman kilomita 4,000 ake yi, tafiya kilomita 2,000, dawowa ma haka. To su abinda ijijjige musu tunani kenan. Yanzu muna zaune a nan da kai da asuba mun fito daga masallaci ka ce wallahi har na dawo Lagos, na je na dawo. To kaga an kai ne a al'adar mutane, kaga ba za a yadda ba. Me yasa? Saboda nisan Lagos. Shi ko shugaba ya ce buraka ya hau a ran nan. Buraka ita aka hau, manzo Allah ya ce ita ko wata dabba ce, tana ajiye ganinta inda, tana ajiye sawayenta inda ganinta ya tike. To ai ba buraka ba, ko kai ne yanzu idan da irin wannan tafiyar za ka yi tafiya sai ka yi abin mamaki a duniya. A ce dai an yadda duk inda ganin ka ya tike ka sa kafarka a gurin, a minti nawa za ka maka? A yanzu za ka je maka. To ita kuma kaifin gani ne da ita, sunanta ma burak min albarki walƙiya. Da ita shugaba ya hau. Yanzu duk cinyewar kasashen duniya masu ji da kere-kere da fasaha, yau a bangaren tafiya ba maganar karfin gudu ake yi ba, da cinye zango a gajeren lokaci. To haka za a karu wannan bulimbituwar da kamilu zati nan har sai an buɗe an tashi alkiyama. Allah bai yi kashafin a wani irin speed manzan Allah yi wannan tafiyar ba wannan karatu, ba za a gane ba. Kuma mutum ya ce bai da wannan ba, kafiri ne. A yaya iyo tunda tafiyar haske, in tafiyar haske ne ba yau ana iktishafin tafiyar haske ba? Tafiyar haske din sakan daya a cikin kilomita 300 ko? Ai shi ne gudunsa a sakan daya imamai nisan masafa da 300 na kilomita. To amma fa tare da haka dan adam ya gano nisan da idan a gudun hasken za a yi, akwai inda ba za a je ba sai an yi shekara miliyoyi. To shi kuma shugabanmu da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa, shine asra.
sai kuma cewa lailan da daddare. Sai aka ce yanzu ya aka Allah ya maimaita kalmar dare har sau biyu. Ai asura tafiyar dare kenan. To yaya kuma cewa laila, sai aka ce abin da yake akwai wani yanki ne na dare